karatuna ke sai akwai wani aboki na ina kira gidansu sai in dauka mbusa kadan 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 sai abun ina gani Allah ya sa rabona sai gashi na zo na shiga haka ne akwai irin nasara kunan da muna busa musu akwai ana kira be akwai askar akwai ganjal haka ne akwai dandagi haka ne wannan kasan abu kana yau kana gobe kana yau dole sai ya saba yi ciwo shi kana ya saba da ya rabiyu ne na faran koya musu kuma sun ga abun baya yi musu sai sun bari yaran yanzu kasan sun bari ba su yi